To darakta za mu fara da kai masu kallo suna ta korafi kan cewa wannan fim mai dogon zango na soko makaranta ya yanke baya zuwa musu akai-akai bisa yadda ya saba ko me za ka iya gaya musu? Abin da ya sa wannan shiri namu ya tsaya an ɗan samu wani kuskure ne kaɗan kuma insha Allah muna ƙoƙarin magance matsalar nan ba da jimawa ba za mu ci gaba da haska muku wannan shiri na soko makaranta insha Allah nan da sati 3 za mu ci gaba da haska muku wannan fim. Dalilin da ya sa ku ga ba ku ganin wannan fim din a cikin kwanakin baya da suka wuce har zuwa yanzu inda muke yin shirin ne kasan komai akwai sanadi. Mun fara da sanadin wani ne mana hanyar shigowa makarantar daga baya kuma sai wasu suna kawo mana ƙalubale akan abubuwan da muke yi cewa mun zo mun shiga makaranta muna harka mu tambayi izinin wasu ba, wasu kuma na cewa mun shiga makaranta muna harka muna ɗauki kuɗi muna ba ma wasu don biyan buƙatar ma makaranta, wasu kuma suna cewa hakan tun da makarantar ba namu bane bai kamata mu shigo muna wannan harkan ba. Kawai dai short and clear wasu kawai ba su son dai mu dinga harka a cikin makarantar. To ga ka ga tawagarka na wannan shiri na soko makaranta gaba ɗayan ku wani saƙo za ku baiwa masu kallon ku wanda suke bibiyan wannan shiri? To assalamu alaikum. Sunan jarumi a cikin shiri. Sunana Ibrahim da Yabo amma a cikin wannan shirin soko makaranta ana kirana da Kamal. To wani saƙo Kamal zai ba ma masu kallon shi? To ni saƙon da zan ba masu kallon mu shine a daɗa hakuri, a ƙara hakuri. Wasu ƙananan dalilai ne suka sa muka tafi wannan dogon zangon mu dawo mun ci gaba da shirin mu yanda ya dace ba. Sannan kuma magana aji da ake complain mana ba a ganin mu a aji shi ma dai ku ƙara hakuri. Insha Allah magana shiga aji wannan series da to idan na fahimce ku kenan director yana da wani package yana da wani shiri na musamman kenan da yake yi ma masu kallo da masoya ko wannan shiri yawa abin da dama nake so in fahimta to su ma sauran jarumai maza da mata za mu so su ma su aika da wani sako ga masoyansu masu bibiyan wannan shiri ga mai girma alamin zai ga jaba to sunan jarumi da kuma sunan shi a cikin shiri gaskiya ba abun da ramu ce a game da shirin da ake yi na jarumi bai gaya mana sunan shi ba sunan shi a zahiri da kuma sunan shi a cikin shiri sunan karakta ɗin da kake hawa sunana al'amin amma sunana al'amin iliyasu amma a cikin shirin soko makaranta ana kirana da jagwa to za ka iya gaya mana jagwa ka iya fayyace mana jagwa wane ne jagwa a cikin wannan shiri wane ne jagwa a cikin wannan shiri a cikin shirin soko makaranta shi jagwa wane ne shi wani irin mutum ne jagwa wato shi wani hasabibi ne wanda zai je nan ya ɗaga musu hankali ya zo nan ya tada musu hankali ya rikitar da mutane baya son zaman lafiya kwata-kwata. So da Allah ko da ɗan kaɗan za ka ɗan iya rikide mana ko da ɗan sakwanni 5 ne ka ɗan yi mana acting ɗin jagwa. Yanzu za mu so ka ɗan rikide da Allah ko da ɗan sakwanni ne ka ɗan zama jagwa. Jagwa! Kai karamin kwaro! Ma fatan ka san wane ne ni a cikin wannan makarantar? To masu kallo kamar yadda kuke gani a darakta kenan da jagwa inda suka ɗan yi wani samfari na kafcansu na wannan fim da suke yi. To ga wani shi ma wani jarumi a cikin wannan shiri namu na soko makaranta. Za mu so mu san sunan jarumi da kuma wani role yake play. Ni dai sunana Abubakar Yakubu amma an fi sani na da Alhaji Sadiki wato ainihin yayan jagwa. Ok, kai yaya kake a wajen jagwa kenan a cikin wannan shiri. To shi Alhaji Sadiq ya fito a mutum kamar mai zafi haka, mai kuma fushi mai kuma kishin kanin shi. So za mu so ka ɗan yi mana kai ma ɗan kafce na Alhaji Sadiq ɗin. Ok, zo nan. Ya naga ka dawo makaranta lokacin tashi bai ba. Wallahi dan wani abu ne kawai don Ka gaya mun mana! wallahi dan wani abu ne ya shiga tsakaninmu da PC. Me ya faru? Kawai na dan mare shi ne kawai.
saboda ka yi mai dan wannan abin shine ya koro ka. Wallahi mari so ɗaya ba kawai na mishi kawai ya ce zai kore ni kuma ka san yana da yawan fushi ne kawai ya bata mun rai ne kawai ya dan kai mishi mari kawai. Ba komai yanzu ina kiɗin mota ta zo mu je makarantar nan.